ya sarki al-muta'ali ya Allah ka daɗe na hali na yi riko da imama ala Allah a dado hikima burina Abbasin zamanina Allah kai markar salati kun manzo abban sifati ban ba zawo alibaiti da dukkan alin shugabana rabba sada bar yabota ya ce hasken zuciyata sannuwar daki gwanata zainaba yar ali shugabana Abbasin zamanina girma a barwa masu girma kifi bai natuwa a koma idan da kai banyin nadama kai zaki malamina a lafiya shugabana salamu alaika bin yabona wanda ya kwakwafa hankalina kuma Abbasin zamanina shahidi amur mai gidana Abbasin zamanina ta sallama na taho gare ka wasu baitoci za na saka fata na kada dan hazaka in dinga zuba maka shugabana a ya shayar Ahmadu Gwarzo me kudi ya gunka nazo karshen jarumta da kwazo yana a gurin ka ubangidana ayya shugabana wane ne Ahmad da farko tarihi na sa na dauko da Allah ka bani iko in faɗi waye shugabana Abbasin zamanina shi dan sayyid zagzagi ne jazina ummul shuhada ne tatun Oktoba a ranar ya zo duniyar nan shugabana oyoyo mai gidana a ya shayar Ahmad Sadauki agogo ne sarki na aiki ko ka kira shi gwanin mayaki abun makiyan alzagzagina ayya jarumina sayyid Ahmad baya wasa wazifar da ya dauka a kansa duka umarnin mahaliccinsa ne aikinsa dare da rana Abbasin zamanina shi ya zurfafa bincike ne da nazarinsa da hankali ne ya gane sayyid mafita ne sannan ya bi shi shugabana ya mika cikakkar wulaya ga zagzagi jikan zakiya sannan baya sallamawa ga dukkan makiyan shugabana Abbasin zamanina matasa shine yayi kiransu yayi fadakarwa a gare su dan taimakawa shugabansu kadan a cikin aikin gwanina Shahid Ahmad ya zo da sauyi cikin matasa wanda yayi ko dutse yayi masa nauyi ya iya daukar aikin gwanina tasirin aikinsa ne ma ya farkar da matasa da dama tabarkin Allah suka kama don taimakawa shugabana Abbasin zamanina yayi mana nuni mu fahimta matasan mu mazaje da mata gwagwarmayar nan mun rike ta da muhimmanci na ta ne ya nuna
shine